wannan Sam Aluku din nan na daga cikin waɗanda suka yi corrupting Nigeria shi ya kawo VAT wannan riba ta VAT da zaka yi sayayya kaga an ce an cire maka VAT Sam Aluku professor ne economist ji mutu duk suna daga cikin injinan da aka yi amfani da su wajen rikita ƙasa mutane suna fama da yunwa da zalunci kuna cewa haraji mutun ya buga babur zai tafi neman abinci da safe wasu sun sa jan riga da bakin gilashi sun ce wai sai ya ka naira 100 yana neman ina zai samu 50 ne ya koma gida a shako kwatu kuna sun fito tun asuba sun tare shi a irin wannan kasar ne yake karban haraji a irin wannan kasar ne yake kaza ake kaza menene ake wa mutane da har za a ce wai za a kallafa musu haraji wace fa'ida mutane suka samu kati ne na nefa gashi zaka je